ina so in san menene dalilin da yasa kika sa mahaifiyata kuka, wata irin magana kika gaya mata? Ina ruwanka? Ko an gaya maka sai wanda ta haifa ne kadai yake da yancin yin magana da ita? Ba abin da ya shafe ka bane ba. Kinga, ba fa lallaba ki nake yi. Kina nema ki wuce gona da iri akan wannan maganar. Ka kalle ni sama da ƙasa tsaf. Kai ka san yanzu na wuce level din wanda ɗan namiji zai zo ya nema tsawa ban taka masa birki ba. Ka yi ƙoƙari ka ririta kimar da nake kallon ka da ita. In ba haka ba zan watsa ta sharar da idanu ba su isa su kalle ta ba. Ke har akwai wata kima da ke kike kallon mutane da ita, ina take? Ina kimar take? Kawai ina lallaba ki ne ba don wani abu, kuma na san wannan abin kina yi ne don ki ci gaba da azabtar da ni. To bari in gaya miki, wallahi ba daban mahaifiyata bace ce riko ki baki san hada kafada da kafada da ke ba. To sannu dan masu uwa, ka sani wannan karin ba kai ke da nasara ba, ni ke da nasara. Nasarar barin ka da gibin da ba za ka taba cike shi ba. Sa'ar ka daya ba zan yi doguwar rayuwa a duniyar ka ba.